Bidiyon mu ne yau zamu nuna maka yadda zaka samu subscribers da viewers a cikin YouTube channel ɗinka. Domin ganin yadda ake ka biyo mu a cikin wannan shirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barka da kasancewa da mu a cikin wannan YouTube channel namu mai albarka mai suna J Usman. Da fari dai suna na Jamilu Usman. A wannan bidiyon zan nuna maka yadda zaka shiga cikin YouTube ɗinka ka ɗauki short video domin samun viewers da kuma subscribers. Domin ganin yadda ake ka biyo ni a cikin wannan shirin zan nuna maka yadda ake. Ba tare da ɓata lokaci ba mu shiga cikin shirin na nuna maku yadda za ka haɗa bidiyo short domin ka samu viewers ka samu subscribers. Mu shiga cikin bidiyon na nuna maku yadda za ku samu wannan garabasar. Da zaran ka shiga YouTube channel ɗinka, idan kana buƙatar ka ɗora bidiyo musamman short wanda za ka samu views da yawa da subscribers, za ka danna wannan alamar da ke da wannan plus ɗin misali ta daga nan ƙasa. Za ka jira ta buɗe maka bidiyoyinka, sai ka zaɓi bidiyo daga cikin bidiyon da kake so ka ɗora kamar wannan. Gashi nan na ɗora misali, wannan bidiyon shi nake so na ɗora domin na samu views na samu subscriber misali, sai in danna next ga yanan daga ƙasa. Gani gashi ya buɗe. To a nan idan kana buƙata za ka je ka samu shi sound misali. Za ka je ka nemi sound ɗin waƙa ko kuma misali dai music dai ko waƙa ko music duk wanda kake buƙata za ka iya sakawa. To amma mu da yake ba wannan bane ba, za mu dai da shi ne kai tsaye misali. Daga nan za ka iya ƙara mai clear wacce kake buƙata. Gashi nan daga ƙasa ga alamomi nan misali ka gani. Da ka yi wannan shi kenan, na gaba kuma sai ka danna next gashi nan daga ƙasa. Za mu jira shi ga masacin domin kawo mu nan guri din. A nan gurin ana ɗan samun matsala, wasu idan suka zo ɗaura bidiyon su baya tafiya viral. Amma a yau zan nuna muku yadda za ku samu wannan damar. Da zaran ka ɗaura bidiyon ka zai tafi viral ba tare da ɓata lokaci ba. Yawa da zaran bidiyon ka ya buɗe ma kamar haka, ga wata alamar viral daga nan cikin bidiyon misali, ga ta nan sai ka danna ta. Da zaran ka danna ta za ta kawo ka cikin bidiyon ka misali kamar haka. Za mu jira ta gama sacin domin nuna muku yadda za ku yi. Misali yanzu gashi nan ta ƙare, za ta nuna mana bidiyoyin na misali. A nan daga nan ƙasa ga wata alama na inda take nuna ga yadda duk za ka yi misali. A nan dai za ka nemi inda bidiyon ka ya fi alama mai kyau misali, sai ka zaɓa misali ga nan ta daga nan. Da ka danna daga nan sama ga alamar goto nan sai ka danna. Da ka danna ta kawo ka nan misali, yana nuna alamar cewa sacin ɗinka ya yi daidai misali. Kun ga gashi yanzu bidiyon ka ya saita a can misali. Daga nan sama sai ka rubuta bidiyo misali, bidiyo viral. Bidiyo viral misali, sai ka danna hash misali, sai ka danna misali ga bidiyo ya fito. Sai kuma ƙara danna hash misali, sai ka rubuta viral misali, sai kuma ƙara danna hash sai ka rubuta bidiyo viral misali, sai ka danna bidiyo. Gashi daga nan sai ka danna bidiyo viral misali. Idan ka yi haka, na gaba kuma sai ka danna hash sai ka danna short misali. Gashi nan shi ma na biyu ma sai ka danna hash misali, sai ka rubuta YT short gashi nan daga sama. To a nan ka kammala misali. Daga nan ƙasa za ka dawo ka shiga wannan comment ɗin, sai ka danna na sama misali, sai ka zo daga nan wuri da nan inda aka rubuta all listing da public da private ɗin nan sai ka bar shi a all listing inda yake misali.
Yawwa daga nan sai ka danna wannan mai alamar kan mutum misali gashi nan, sai ka bar shi a nan ƙasa misali, sai ka zo misali yanzu haka ka kammala, sai ka danna wannan ga wata alama daga nan ƙasa ga ta nan, wannan upload shot ɗin misali, da ka zo sai ka danna ta misali kamar haka, sai ka danna. Yanzu bidiyon ka ya tafi ya sauka misali, zai je ya sauka, zai sauka akan channel ɗinka. Misali idan kana buƙatar ka samu bidiyon, ka samu viral misali, ka samu views a cikin bidiyon ka misali, yanzu misali ga wani bidiyo nan bari na nuna muku shi misali, ku dibe shi gashi nan misali. Za ka shiga cikin YouTube ka yi searching bidiyo da ka ga ya fi kowanne zuwa viral. A cikin wannan bidiyon ake samun typing ɗin da za ka yi rubutu daga ciki domin ka samu wannan views daga ciki. Misali wannan bidiyon bari na muku alama akai gashi nan, sai ka clicking akan shi misali ka danna shi. Da ka danna bidiyon gashi nan yana buɗewa misali, yawwa sai ka diba daga nan ƙasa, misali gashi nan wajen wannan rubutun, daga nan ƙasa wajen rubutu za ku ga alamar sunan bidiyon misali. A nan za ka zo ka diba ka gani abin da ya rubuta. Idan ka zo ka diba abin da ya rubuta daga nan, sai ka shiga, sai ka yi copying ɗin wannan rubutun da misali, sai ka danne kan bidiyon misali kamar haka, sai ka danna description ɗin shi misali bidiyon. Idan ka danna description zai nuno maka duk iya abubuwan da ya ɗora a cikin wannan bidiyon nashi. Misali sai ka danne kai copying ɗin wannan bidiyon gabaki ɗaya misali kamar haka. Kana iya yin kai copying wannan rubutun misali. Yawwa idan kai copying bidiyon ka misali, sai ka fito misali, idan kai copying wannan rubutun gashi nan daga ƙasa bari na muku alama akai misali, za ka copying wannan rubutun gashi nan bari na muku misali akai. Wannan rubutun nashi da ya danna gashi nan misali, za ku copying wannan rubutun gashi nan daga ƙasa mai hashtag ɗin nan, wannan hash ɗin misali, mai wannan hash ɗin sai ku copying ɗin shi. Da kun yi copying ɗin shi za ku fito fili gaba ɗaya, sai ku je ku nemi inda YT studio ɗin ku yake misali, ni ga na wannan misali, sai na danna akai misali gashi nan. Yawwa to anan kun ga bidiyon da na yi, na ɗora misali gashi nan wannan bidiyon gashi a sama. To idan kana buƙatar ka ɗora mashi wannan sound ɗin misali, za ka danna wannan alamar misali, sai ka danna editing, za ya kawo ka fuskar bidiyon misali. Da zaran ya kawo ka cikin fuskar bidiyon, za ka jira yayi starting domin ka buɗe shi. Yau kamar yadda kuke gani a yanzu gashi ya kawo mu cikin bidiyon. Yawwa da farin za ka yi copying, za ka iya misali za ka ɗauko wancan rubutun na wancan bidiyon misali, sai mu koma baya, sai mu zo nan gashi nan a YouTube gashi nan da ya rubuta YT short, ga nan kun gani nan short nan YT short nan kuma ga yanan wurin sunan shi ne misali, sai ka je ka rinka kwafowa misali, sai ka zo nan wurin misali ka danna. Shi misali sai ka ƙara zuwa ka dibo misali, bari mu goge shi domin mu sake. Yau gashi nan mun rubuta a yanzu, gashi mun rubuta misali, sai ka danna misali gaba ɗaya wannan rubutun da ka yi daga nan sama, sai ka danne wannan rubutun naka kamar haka, sai kai copying ɗin shi misali, sai ka shiga description ɗin wannan bidiyon naka misali, sai ka danne, sai kai clicking akan shi gashi nan ya hau. To misali wannan rubutun sai ka zo kai nan ƙasa misali, ga wata alama nan inda aka rubuta take short remix misali, daga nan ƙasa ga ta nan, a nan ƙasa ga ta nan misali, sai ka danna a kanta misali, sai ka shiga kanta. A nan sama gashi nan da aka rubuta add tag ɗin nan misali, ga ta nan wurin sai ka danna akai misali gashi nan ka danna,
sai ka rubuta bidiyo misali bidiyo viral, sai ka rubuta bidiyo, sai ka rubuta viral misali, sai ka danna misali. Idan ka rubuta sai ka ɗauko wannan short ɗin nan da ka rubuta a can, short misali YT short ɗin misali shi ma sai a rubuta shi ana, shi na rubuta yawa. Sai kuma ku ɗauko wancan rubutun shi ma da kuka yi, shi ma sai ku rubuta shi nan wuri, sai ku rubuta shi nan misali kamar haka yawa. Misali sai ka rubuta sauran bidiyon da kake buƙata kamar viewers misali, viewers gashi misali YouTube, sai ka rubuta shi ma misali, sai ka rubuta duk abubuwan da ka san ana buƙata kamar abis filan da sauransu dai, da duk wani abin da ka san za a yi sacin a YouTube a ga bidiyon ka, za ka iya saka shi a ciki. To da zaran ka yi haka misali sai ka yi baya, sai ka danna saving misali. Idan ka danna saving bidiyon ka ya kammala kenan misali. To amma har yanzu baka ɗora shi akan yana ba kowa zai iya gan shi ba, har yanzu yana on listing ne. Sai ka ƙara komawa cikin bidiyon ka danna edit. Daga zaran ya gama buɗewa za a kawo ka nan gashi nan, sai ka danna inda yake on listing ɗin misali, sai ka maida shi public. Da ka danna shi kuma public sai ka koma ka danna save misali kenan. Gashi yanzu ya zama save. Aƙalla yanzu gashi nan kuna ganin alama, gashi nan daga nan ƙasa yana nuna cewa ya hau misali, ya hau kan yana yanzu kowa zai iya kallon shi. To muddin kai haka bidiyon ka zai samu views, zai samu subscribers. Wannan shine cikakken yanda za ka ɗora bidiyo short ko kuma bidiyon ka a saman yana domin ka samu views, ka samu subscribers. Wannan shine sauƙaƙƙiyar hanya ba tare da ɓata lokaci ba. Akwai bidiyo na gaba wanda zan yi akan wannan matsalar, shi kuma zan yi muku ne akan yanda ake yin black screen, green screen na YouTube insha Allah. A part 2 zan yi muku shi in Allah ya yarda. To yayi kyau. Alal misali yanzu idan da mun dawo YouTube misali, sai in danna searching wannan rubutun da ne misali gashi, sai in yi copy ɗin shi misali in ɗora a ciki. Da zaran na yi danna downloading misali, da zaran na danna searching bidiyo na shi za ku gani a farko misali gashi daga nan. To duk wanda ya shiga a cikin social media wannan bidiyo zai dinga ganin shi kai tsaye. To idan muddin kai haka bidiyon ka zai rinka samun views da subscribers. Wannan ita ce sauƙaƙƙiyar hanyar ɗora bidiyon ka a cikin YouTube ba tare da ɓata lokaci ba. Kamar yadda kuke gani wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Idan wannan bidiyon ya burge ka ɗan uwa, kada ka manta ka danna mana alamar subscribers, ka danna mana liking domin sanar da kai da zarar mun ɗora. Kada ka mance da wannan channel ɗin tamu mai suna J Usman TV. Fatan alkhairi, sai mun haɗa bidiyo na gaba. Fatan alkhairi.